Assalamu alaikum a gayu. Wannan bidiyon ga ku ne mayin are-are. Kai shi kenan baka iya rayuwa sai da kayan aro. Yau ka are wando, gobe ka are takalmi, jibi ka are singileti, gata ka are hula, kai ne aran boxers. Ba abin da baka aro ka are waya. Ka je kai shi kenan ka kulla abokantaka da mai shagon wanki da guga. Kai ne abokin mai shagon dinki, kai ne abokin mai kawash. Rayuwa ka kai a dole sai ka burge mace. Allah ya jarbace ka da warin baki, amma kullum zaka je wani yarinya sai ka sha turaren da ake fesawa a jiki kai sha kake dan ka je kana mata kanshi. Ka ara mota aro ka je ka dauka yarinya ka mata ƙarya ka kashe mata kuɗi. Amma iyayenka na can suna fama ana nushi ana bige-bige dan a ce kosai, ana bige-bige a ci alala. Wannan wace irin rayuwa ce fi sabilillahi. Wallahi tallahi za ku duba gayu. Akwai rayuwa outside mata. Mata ba su bane rayuwa. Yes of course za ka yi aure of course ka aure mace. Ai shi kenan kai yarinya ma da kake ma wannan ƙaryar kai aro saboda ita in ka duba number ka ta yi saving a wayarta sai ga an sa wani suna mara daɗi. Ko ga Tanima comedy da yake kai kana zuwa kana sata dariya. Ga Tanima comedy ko Tanima lift ko Tanima mota kai in za a je wuri kai shi ke kai za a kira. Kai kuma an baka da kwashi kwaram. Ka je shagon kawash ka bi ka 2000 an baka mota awa ɗaya. Kai dai kai gaya ka ɗauka mace. Haba fi sabilillahi. Ku kuma kan ku zaman tana tsafa. Shi da wannan matin da kake gani kake makarya akai karshen ta ba kai zaka aure su ba. Iyayen su nan sun masa plan they are marrying somebody else but you are there. Kai yi wahalalle dan aro kai ba iron ba amma kullun cin ara da katta kila yi wakka ma aro aran wannan aka heka. So in za ku tsaya ku dan natsu ka dan ja baya ka dan ka natsu wallahi tallahi you'll see this life is not all about girls. There is a life outside girls. It's not just girls that makes up our lives. Don't think that it is a girl you are living for. You are not living for a girl. Kun na fara turanci. Din yanzu kwace ya kusa ta kun Elizabeth ce ta bige na kai da su. So in za ka tsaya ka duba rayuwar nan, it's all about what are you achieving, me kake so ka zama. Yau ka ara boxers ba ma ta sani ba. Ka ara tricota sai ka je kana tare da yarinya sai ka dan daga hannu boxers ya nuna ta ga CK Calvin Klein ta ce ai kayan nan big boy ne, he's wearing expensive shit. Kai kullun rabe kana ka ba hanya sai ka ce akuya kana bin bango saboda kan me kaya ganka ya kama ka. So wace irin rayuwa ce wannan? Ka ara iPhone X amma ka yi tweeting a Twitter an ga Twitter for Android. Use sense ma in za ka ara. Gaba ɗaya 'yan Kano ne suka fi wannan halin. Ba wai ina condemning 'yan Kano bane ba 'yan Kano kuna mana matsalan matsalan aro is having a root from people in Kano, and I'm very sure that one day za ku ga gaskiya kuma za ku ce na faɗa muku ni ne nan arewa moderator na. What do you all think about it? And kuma ku bi ni a YouTube channel. You should subscribe to my YouTube channel. Ga wannan din akan screen na taba shi za ku bi ku subscribing and I will keep discussing. I will keep saying facts and arewa. Thank you very much. Gayu adina arare kowa ya tsaya a inda Allah ya aje shi. Allah ya kasa haka.